inna lillahi. Umar. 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 Saboda na tsani mata. Haka ne. Ni yanda nake ji a raina, tamkar an halicce ni na zama wani bangare a gare ka. Ina nufin da zai yin abin da ke sa Abin yana ba ni mamaki rashin haɗuwar ku da ita. Ta ba komai za mu ga abin da ya kamata a yi. bai kamata cikakken namiji mai kamala da ƙwarjini kamar ka ya zauna cikin tunani ba. To, lafiya za a ce tunda babu wanda ya mutu. Ka ce muna da babban baƙo kwanan nan. Na faɗa maka idan har abotar mu da ni da kai ta kai abota kar ka yadda ka ji. Safiya, kada ki ce za ki rabu da ni domin in kika rabu da ni zuciyata ta iya fashewa. Wani asibiti ne? Ok, gani nan zuwa yanzu, gani nan zuwa. Dukkan ki misali ne yake da kullum a cikin To ai ni ma ita ce ummu. Ita ce wata nake faɗa. Domin ni yanzu tunanin da za a fitar da kaina daga cikin bala'in da kika sanya. Amma yanzu kin sa dole sai na bayyana gaskiyar abu. In ga isa tsakanin na da ke. So sai dai ku yi haƙuri. Umar Allah ya masa rashi. caja makatu ba ya goya mai lafiya kuke nema haka da gaggawa. Ya kamata ka kula gurin shan magani sosai, kada ka yi wasa da shan magani. Kaje san kai momin ci ko momin mu. Me ya sanar da? Abba suna nasa ko malamomin su. Me ya kwanan karatun ka? Ai haka ke. Diploma ne. Me ya sanar da? Ni dai marubuci littafin Hausa ne amma kuma har yanzu sun wallafa ba. Kawan ko kafa ka tafi gidana. Yanzu ka kare wa gidana kallo da Allah ya kama da gidanku. Ba ni za ka yi wannan tambayar ba. Marubucin menene balle rubutun hakan ma rubutun baka fara komai ba kuma ka wanko kafa ka taho kana sake dan Allah wannan tayi kama da Kake kare na kokullon marubuci domin rubutu sana'ata ce domin dan halak ba zai so a raina sana'arsa ba. Zuciya tana bidar mai kyautata mata abin yabo. Kallo guda ya sanya so a zuciya saboda ke. Dama a ce ki bani dama inda su san ki a zuciya. Koyin hakan zai sa ni fama zan mallake ki iya wuya. Kambu na so ni zan naɗa miki garin ki zan masarauniya. Zuciya tana bidar mai kyautata mata abin yabo. Kallo guda ya sanya so a zuciya saboda ke. Dama a ce ki bani dama inda su san ki a zuciya.
koyin hakan zai sa ni fama zan mallake ki iya wuya. Kambu na so ni zan naɗa miki garin ki so a zuciya saboda ke. Dama a ce ki bani dama in su san ki a zuciya. Koyin hakan zai sa ni fama zan mallake ki iya wuya. Zuciya tana bidar mai kyautata mata abin yabo. Kallo guda ya sanya so a zuciya saboda ke. Dama a ce ki bani dama in su san ki a zuciya. Koyin hakan zai sa ni fama zan mallake ki iya wuya. Kambu na so ni zan naɗa miki garin ki zan masarauniya. Zuciya tana bidar mai kyautata mata abin yabo. Kallo guda ya sanya so a zuciya saboda ke. Dama a ce ki bani dama in su san ki a zuciya. Koyin hakan zai sa ni fama zan mallake ki iya wuya. Kambu na so ni zan Ƙawata kenan. Kin ma san menene kuwa? Wallahi ƙawata sai tana shan wuya a soyayya in faɗa miki sosai ma. Ƙawata, ni ban da lokacin ɓatawa kan kowane irin fama in dare. Ni kuna bin mamaki, sai ku dinga cewa so. Wai ni kan me soyayya? Me so? Ni kan ba na son a san me so. Na fi jin daɗin rayuwa ta yin nake. Wallahi ko inna kina ban matsala sosai kuma in ce kina ban haushi. Ita san so bane shi yasa da kin so don ku ba za ki ce haka ba. Duk ƙawata. Ya lectures ɗin Malam Basiru. Ke dai ki bari kawai yana nan ka faɗa miki. Lectures ɗin sai a hankali. Sai a hankali. Abokina ga yarinyar a ɗaɗɗiya ce. Allah. Ko kace a tsohon nan kwaɗe ta? A nan ne da ya zani Idris. Amma ka ce mu wai ɗaya wani musu kullum ne. Ɗan nisa kullum ne. Amma kuma ya ce ba san da ne. Za ta zo zan nuna muku. Wata. Shi kucin da zanen kuke tsaye. Ya karatu. Wallahi ka yi zanen Allah ce yanzu mutum ne yake ta mara zancen ki ai. kai dai ka girma da ni. Dan garan ka. Madam, noma ne.
wato Jamila kin kasa gani amma idan kika yi nan da lokaci kaɗan za ki gane me nake nufi. Umar ka ganar da ni ina ga idan ka faɗa min kuma me zan fahimta. Zan faɗa nan da lokaci kaɗan. Amma nan da zuwa yaushe Umar za ka sanar min zuciya na ta kawo in ji me daga kai kai. Ba ni nace zan faɗa miki ba. Zan nemi ki zan faɗa miki yanzu bari in ji su Kabir suna jira na a su. Har za ka wuce kuma. Na fati na ne? Kyau. Dama ina so na miki magana akan fati idan Allah ya sa ta gama makaranta ya kamata kuma a hukunta. Amma yanzu ba wani abin da yake gaban fati illa kawai ta gama makaranta. Da wani abin shi ne da ke ta tunani. Ba wani yaro ɗan mutunci ma'aurar da ita shi wanda zai rike mana ita da daraja da mutunci. Mu ma so ne. A titi tun ba tashi ma ta fito ta shiri. To kin gama shirya yake. A to sun da fito ba. To tun da ba ta fito ba ni ba. A dole ne ka ta kawo. Kuma ba ta ba ta da fito. Zai hakuri yana da. Ya hakuri ɗan jira shi a gindin. Nan jira ne ɗan da. To insha Allah. Ya kai. Abin da isa na ce maka da karfi abin da ya kamata yana ma dai ma'aurar da yan nan gaskiya ne ka gane gaskiya ne ma'aurar da yan nan so don saboda mu haƙƙinta yan nan gaskiya ne yawwa gaskiya ne shine abin tunanin da kuma da ga shi gina ba ka katse maka hanzari ba a ba da amma na ji tana cewa yanzu suna last semester shikenan alhamdulillah dama abin da nake so na ji kenan tana kammalawa sai aure insha Allah ta'ala Allah kuma ya kawo wani dan mutunci dan manyan mutane da rike mana ita to tana jira na fakar kin san bana so ta fushi to sai mun dawo insha Allah Sunan. Lafiya ƙalau ne. A ina yi mamaki da ka sani duk da dai ni ba a makarantar nan ba ne. Ba abun mamaki ba ne ba. Amma ina fatan dai ka san Jamila. Na san ne. Jamila dai kilasi ne.
kuma tana yawan bani labari. Ita take faɗa min cewar kai ne mijin da za ta aura. Dan tana yawan nuna min hotunan ka in ce tambayanta waye wannan sai take ce min ai kai ne Usman. Dan ka zo wucewa ma sai na manta ina na saka. Kuma sai na tuna cewar ita take nuna min kai shine in ce bari in ma magana maka fatan alkhairi kuma mu taya ku da addu'a. Na gode. Amma dai ina fatan lokacin yayi za a gayyace mu sha shagali. A karkara zan gayyace kuma na. Wallahi yanzu na kawo ta class ne suna lecture shine in ce bari dan zagaya kafin su fito. Kuma ina fatan idan lokacin za ta mu a za ka mutu. Na gode. Farraƙar so yau amini zuciyata zafi take babu mai magance mini yau an rusa tanadina farraƙar so yau amini. Na gode sosai. Amma bai kamata a ce kina koyarin ya haka ce da kina hawa ta shi. Kamata. To ai ra'ayi ne. Kai ra'ayi ne amma gaskiya bai kamata a nisha kanan ba ce cikin hawo a da su kin dawo. To ne mota alfa mana. To shikenan kuma gani. Ina son zama direba ki. Kullum zan dinga zuwa na daukar ki makaranta na da wani. Ai na kamar ba kai kamar da direba ba. Allah ko? Kamar hakan ne sai gani da gaske. To na gode da wani magana cika ba. Ta ce mi da ce da kin amince ki. Shikenan ba da kai. Wallahi zan wuce umma na jira na gaskiya. To ba matsala. A to nan ban waya ce da Na shafa a gaba ɗaya. Ni ba zan manta ba. Sai mu haɗa. To na gode. Zan jira ki. Happy take Wai ke tukunna ke baki san ma takamaiman inda kika yadda wayar taki bane? Amma ina zan sani. Tun fa ina school nake kira amma ta ki shiga. To Allah ya sa ta faɗa hannun nagari. Ina ga wanda ya ɗauka bai da niyyar da ta wayar yau. Kin gama. To amma fa lambar kice aka kira ni. Namba na. Assalamu alaikum. Ni ce. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Okay to shikenan bari in turo maka address din. Na gode. Kuma kin ga shi wani dan school din mu ne ma ya tsinci wayar. Dan Allah. Ya ce in tura masa address din. Bari in tura masa. Ikon Allah dai ya taimake mu dai ta fada hannun nagari. In ba haka ba zamanin nan na yanzu wallahi in wannan ne ya tsinta Qur'ani ko buɗe wayar ma ba zai yi balantana har yayi tunanin ma ya sa rabon kici. Wallahi da wannan ya dauka ko buɗe ta ma ba zai yi balantana. Ce har ma ya dabarar kira nan babur ya dubi nan mamanta ya kirawo. Kin tura? Wa alaikum salam. Ina lafiya ka. Idan na tankare ne Fatiko? Amma sai aka fi sani. Wai ta da babu security a ciki. A cikin na gano sunan wannan saurayi na ga ya miki text na soyayya. Saurayi kuma? To amma. No, na san ba ke suna. Wasa nake ta banka ne. Hagoyi sosai. Amma idan babu damuwa
Shin zan iya ce gaba da kira ki ko da jifa ne ko da bayan minti 5 Babu damuwa. na gode Ni ma na gode. sai kin yi please. Okay. Thank you. Raƙar so yau amini zuciyata zafi take. Sai dai zan ganta. A za ganta ba. Za ganta. Salamu alaikum. Na wunin ku ina gajiya. Ya hanya. Alhamdulillah. Ina ganin can ka da dai Ahmad ku. Kai? Ya ake ta wani kan? Dan na ga yanda yake yawan ban labarin ka da kullum da shi na sace maka da shi. Gaskiya ne. Ba to wai ina tabbata ina abokina da auren ki ba. Ba laifin sa bane laifin ki. Ni kuma na tabbata haka da hakan bai yi ba to laifin ku ne ba ni ke nan ba. Yau ne na cika alƙawari na kawo miki Ahmad abokina ba aboki. Ya yi kan sai ya ga cika ma alƙawari kullum zancen shi ya bai gashi aka ba na na gan shi. Kuma babban kawai ne fa bikin mu. Allah babban kawai ne babban kawai bikin mu ne. Ba ku ubangiji da Allah ta mana wannan biki da alheri. Amin amin wallahi. Shikenan kun gane na tsira fara ne ya kamata mu shiga cikin gaisa da umma ko ba haka ba. Ba wace bari sai mun sake dawo ba. Tun da dai da Ahmad sai dai ku shiga tare kai su Ba ku ku shiga. To shi kenan mu je ba mu tsara mu je. Ina yin gida. Ba kai malama da tene. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Abba. Malam Usman an fito ne? Yi wallahi. Za a tafi ofis ne? Wallahi. Na ke hanya. Na wallahi. Dan jirga ce na ofis safe. Sai muka kafa saboda zaka bani. Wallahi akwai wata shawara da muke yanke ni da wani babban aboki ne. Ina so ka je gidansa ka ga darasa domin yau magana da shi kan cewa za mu haɗa aure. Amma fa ka bari sai ka je ka ganta tukunna. Kafin ka kawo min wani korafi ka je ka ganta kenan abin da yake bukata kenan. Allah ke yi. To ba. Zama shi. A kula fa. To ba. Sai na dawo. Sweetheart, ba ki san menene kuwa? Sai ka faɗa. Ban ƙara gane mahimmancin rayuwa har sai lokacin da na samu ki. Ni kaina ina mamakin shaƙuwarmu. Amma da zarar na tuna cewa haɗuwarmu daga Allah ne, sai in ji ina farin ciki. Tabbas, kin cike min wani gurbi da na rasa shi a baya. Shin wai dan Allah kin san yadda nake son ki kuwa? Wai ka san yadda nake son ka kuwa? Farraƙar so yau amini zuciyata zafi take. Gaskiya Umar na yi mamakin da ka rikide ka koma ɗan soyayya. Ka kace mun ne take kira? Ya sai ka dauka. Assalamu alaikum.
Kwana biyu. To kina nan yanzu? Ok, to bari mu. To shikenan. Sai ka zo. Sai ka zo. Walaikun salam. Kawai sai a nan sai ka ce baka sani ba. Samu raman to ku zauna ko? Magana ne na yadda na san zai ta. Ni fa. Ka san dai ni kan da na makaranta. Kuma idan na ci kuma bi tare da ni sai ka kuma ka. Shi yasa mun ce ya kamata in san kuma da biyo bisa abin da kuma. Mariya, an gane ba. Hakika ne gaskiya Umar. Ka farkar da ni a cikin makarantar da ya same ni. Na san baka yaudare ni ba. Ka faɗa min gaskiya abin da ke cikin zuciyanka. Umar, na haɗu da wanda yake so ni kuma na haɗu da soyayyen gaskiya. Shi sa gani cikin walwala da farin ciki mara misaltuwa. Wannan ba komai bane ba. Kake da To shi kenan. Duk da mahaifin nan ba wani lokaci zai ɗauka ba. Da fatan dai na gayyacin ka za ka je. Insha Allah, na miki alƙawari zan zo. Wai da gaske ne abu zai turo wannan wajen nan? Tabbas, haka yi gaya mu. Wallahi ba zai yi, ba zai yi a raba ni da wanda yake so ba. Fatima kenan. Yi haƙuri. Har mu lallaɓa shi a hankali har zuciyarsa ta sassauta. Insha Allah mu san abin da za a yi. In gane? Ni gaskiya ba zai yi ba, gaskiya ba zai raba ni da wanda yake so ba. Hajiya, da fatan da kin bada sako na fati ko? Tuntuni. In isar mata da sakon. Na gaya. To amma Alhaji, anya ba za mu tuntuɓi yarinyar nan mu ji ra'ayinta ba? Ko tana soyayya da wani? Hajiya na san fati ba ta soyayya da kowa. Kuma ina so ki sani yau ne ranar da yaron nan zai zo. Abinda kawai nake bukata ki tabbatar da cewa kin faɗa mata sun daidaita junansu. Shi ne kawai ya magana shi yana ta shan wani wahala wanda ba soya take da kowa ba. Kawai da Alhaji, ni nake zaune da Fati a cikin gidan nan. Ni na san shiga da fitanta. Duk yanayin da take ciki kuma na riga na sani. Don haka Fati tana so ba mamaki tana soyayya da wani. Hajiya na kira sunan ki sanawa. To kar ki yarda na kira sunan ki na hudu. In dai akan wannan magana ne na riga na faɗa ta wuce. Kin ga fita ta ma ne. Sai an jima.
wallahi tallahi ba za ka cutar da ƴan nan ba wallahi ba za ka cutar da ita wai menene tun da ka zo nan wurin ka kasa furta komai akwai matsala ne fana matsala wace iriya shin kana damuwar da ba za ka taɓa iya sanar da ni ita ba ita haka ne gaskiya babu to ina shiraran ka da Allah ka faɗa mu mahaifina da ke so ɗan aure da wuta what me kaga dan Allah mu saba irin wannan wasa tsakanin mu ba ban fahimci me kake nufi ba la ba wasa nake ba sannan kai me kace wa abban to gaskiya ne tun da mutum mahaifina ban taɓa samu masa ba gaskiya kenan kana nufin zaka aure ta to dakata Usman ba ka da wani sauran ƙarin bayani da zaka mu ba abin da zaka ce Jamila zuciyata zafi take babu mai magance mini yau an rusa tanadina. alaikum salam kai ne ke ce Atigo maza komai wudara ne wani maza ne ku dauki soyayya ne dama yaudarar Jamila kake baka santa oh sorry Fati don't confuse yourself ni har yanzu gaskiya Jamila ce a raina sai akwai abin da ba daidai ba to idan Jamila ce a ranka me ka zo yi a nan gidan ya kamata akwai abin da ba daidai ba gaskiya ya kamata ne gaskiya ku fahimci juna wajen ma ke ce dan zo da ya kamata mu je mu tattauna je mana gaskiya akwai da mu je mu tattauna kake da mu je mana zafi take babu mai magance mini yau an rusa tanadina. Usman me mafita ne kai Jamila kake so kuma Umar yake so tabbas ce ta kai ki kaga mu mata mun saba da irin wannan aure mace ko ba ta son namiji za a yi mata aure kuma ta zauna kuma kaga kuma za ba a muku auren dole tabbas ce ta kai ki amma kuma za a yi da faɗa miki ba wasu matsala ke ne babban burin mahaifiyata ne aure kuma Allah bai kira wata yau kimanin shekara uku sai dai raka mahaifina da mace mai wuce wato idan na fahimce kana son ka ce min ba za ka iya sanarwa a gidanku cewa ba ka so na ba wata na rasa mafita gaskiya ba zan iya ba amma zan ji daɗi idan ke cika sana a gidanku ba ke so Fatitun baba abin da ya sa na gina ki ina so saboda ina son gaya miki shi wannan yaron da na baki shi ba wai mutumin banza ba tun da wanda ne da tarbiyyarsa da addininsa shi ya sa na ɗauki na baki don in samu kwanciyar hankali shi ya sa na baki shi kuma ina ga ba zan miki zaɓin da zan cutar da ke a matsayin ki na ƴata guda ɗaya tar da nake gida da ita da haka ki haƙuri wannan shine zaɓin da ya dace. Dadi, ni Usman bai da wata nafisa, kuma ba na inkarin tarbiyyarsa. Dadi, ba na son shi, ina da wanda nake so. To amma ina so ki sani, wani abin da nake faɗa miki ba shawara nake baki ba. Umarni ne nake baki a matsayina na mahaifinki. Da haka kin ga sai an jima.
ganki a cikin damuwa ko ni ne ma da mutum to wai zan aure ki amma me ya kawo wannan magana za ka aure ni ko da yau ne sati ɗaya sati biyu I am ready zan yi aure ki ko ma zuwa yanzu shi kenan na mai tafiya zuciya ta zafi take yarda da ni kula da ni gidan muke amana da kai da su ni rayuwa zama da lumana a farkar da zuciya su zarfarti da ma kice ba kya suna haka za ya sa da farin ciki ni ma hakan na ki so ka je ka sanar da abana farkar so yau amin zuciya ta zafi take ba kuma magance mini yawa an rusa tanadina zuciya tana yin kuna asala ta san ka abin yabo ta zai da kai ba na fina kai ne gani har jina da ma kice ba kya suna haka za ya sa da farin ciki ni ma hakan na ki so ka je ka sanar da abana mutuka raba na so ni da ke akan so da ƙaunar juna ni mai san ki ne ba zan ki ba a yau a ce za a kai ki gidana ƙauna addidin ta baya misaltuwa zo ki kama hannuna kirki da ni da ke amana ce ba sakewa ba bike a sashi na idan so ya kai so soyayya tilansa a haura mataki bana yin tunanin zan barka da kallo ko a mafarki a kullum ina da dayan burin kai ne za ka bani masauki ka tuna kai da cikar muradina na gina ɗaki a rai kake kwana ina da mai sona wacce nake so mu zauna tare har ma nake yin burin mu shige gida mu kulle kyaure da ita nai sabo an karba mu ba wuya in zare ki ɗuma ki azabta zuciya da kwakwalwa na gaza wuya tattalin dukan haƙurina na masa abin damar zaɓin fitarwa gwanin da nake so da na ce ta kai na daga halaka kai ma ka samu wacce kake so ina ma a ce abba ya gane kusa ta wacce na kai so ki cire tsaro ki sanar da abanki ki guda hakan zai ce rayina
ba kya sona haka za ya sa ni farin ciki. Ni ma hakan na fi so ka je ka sanar da abana. Na yi sallama na yi sallama a gare ki. Rana ce guda da ta yi izina da cewa a yau zan bar ki. Aba sahibi na karka guje ni dan Allah kai ne zaɓina. Duk tsananin azaba kai ka faɗa akwai wuya ka saulin zamina. Ki daure ki kawo daidaito ki sanar da su ba kya suna. Haka zai faranta min harshe ke ma ki zama a cikin murna. Kai ma kana da damar yin haka din ka sanar da su ba ka sona. Ka ce musu kana da abar ƙaunar da kun daɗe kuna ƙaunar juna. Yaya zan yi ne? Yaya zan yi ne? Allah ka duba min, kunci ka yaye min. Sweetheart, me ya faru kike kuka? Mama ne ba lafiya ko abba? What? Kinga, dan Allah ki daina mun irin wannan wasa. Ba ma da haka. Ba wasa nake ba. Kin san ba zan yi rayuwa babu ke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata zafi take, babu mai magance mini. Yau an rusa tanadina, farraƙar so yau an mini. Ya kamata da yake cikin jikin ki rayuwa kamar kina gidan saboda inda ke duk musamman matsalar junanmu da ke haƙuri. Tabbas komai zai wuce amma banda soyayyar Umar. Amma zai ci kwanta da yayi. Zuciyata zafi take, babu mai magance mini. Yau an farraƙar so yau an mini. Zuciyata zafi take, na kuwa ƙawata, ina alƙawarin komai na Umar ne. Koyau ma sai da muka waya, amma shi Usman ɗin bai san muna waya ba. Ke dai bari kawai ƙawata. Ok to, sai na ganki. Sai an jima. Zuciyata zafi take, babu mai magance mini. Yau an rusa tanadi. Momsi. Wallahi Momsi ba na jin daɗin zaman gidan. Kin san fa ba na son shi kuma baya sona. Muna waya da shi Umar ɗin. Kuma shi ma yana waya da ita a gabana. Allah mama ku zan iya zaman gidan nan ba na son shi ba kin sani. To shi kenan. Sai mun yi waya. Zuciyata zafi. Alaikum salam. Babu mai magance mini. Sannan zuwa. Ta cika mu abincin maranci. Yaushe muka fara haka da kai? Na taɓa maka girki ne?
Wai ke san dai ni mijinki ne ko? Zuciya ta zafi take. Babu mai magance mini. Yau an rusa tanadina. Farraƙar so yau an mini. Zuciya ta zafi take. Yau an rusa tanadina. Faɗo. Lokacin abincin ma ba da kai ba. Ya tun da aka zama taɓa yin abinci da ni a biyan nan ba. Wannan aure na ku ya kamata a samu mafita. A da kai kuwa ne. Na da tafiya na gaji. Yana ce na abinci na ɗaga abinci da kai waye. To shi kenan kawai fita. Majoratun mata bayan arziki bane ba. A kai kawai ka wani. Na ga auren bai wanda ɗaya bane kuma ma lokacin da yankin jira kawai. A wani ɗan yankin ba. A wani. Kada Allah zama mana fi alheri kawai. Amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, ni muke ne a gidan? Wallahi da zuwa. Yawa ina ba ka tashi lafiya kalau lafiya da ba tashi da na zauna. Ina faci a ɗaya sannu. Yawa. Magana yake haka? Wallahi daga gidan baki nake. Allah sarki kin ganta lafiya ko? Wallahi ta. Ba dai lafiya ba. Ba dai kalai ba. Ni ke faru. Wallahi Fatima ko abinci ma ba ta yi. Ta rame gaba ɗaya in faɗa ni. Gashi har yanzu ba ta daina waya da Umar ba. Ikon Allah. Tunawa? Wallahi ita ɗin. Allah abin sai dai addu'a Umar. Kawai dai ni ta addu'a. Ikon Allah. Alkhairi. Uban da rashin mutunci da take marma. To wallahi har yanzu in faɗa miki ba ta daina kiran Umar a waya ba. Fatima? Fatima. Bari ka hana ki na mashin kin. A'a wallahi. Ko da kuma a daidaita sai. A'a wallahi. Ha ba ummi. Allah a'a da mun wucewa in soyi shine in shigo. Allah sarki. To ki gaida gida. To za ki. Yawwa, ki gaishe su da kyau. Amma zai shigo. Ki zai samu kuma fa da zan je ina nan a zaune. Wallahi har ya shigo ya same ni. Assalamu alaikum. Ajaju, ya dai na ganki a tsaye ke zuwa da mura kike ta yi. Me yake faruwa? Alhaji wani ma bai faru ba ne. To. Me ma bai faru ba? Isa da lahi Alhaji. Ka zo ka jefa rayuwar yarka cikin musifa da bala'i. To. Isa lillahi. Ha ba dan Allah. Ka gari. Na farko ba girki. Na biyu ba zaman lafiya. Ka gane. Na uku babu kyakkyawar halaka ta sauke haƙƙin aure. Wai a tsakanin. Duk wani abin da gaskiya yake faruwa? To menene kake zato wannan? Ba musifa ne da bala'i ka jefa yarka a ciki ba? To yarka ka kwaya ɗaya. Yanzu kaddara ina zuwa. Shi mijin nata ya je aure wacce yake so. Yanzu fi sabilillahi baka ƙara
inda za ta cikin wani masifa da bala'in ba ake fi sabilillahi alhaji yar guda daya to me ne kuka dan a ce dan ka bi ra'ayin yarka alhaji dan ka bi ra'ayin yarka alhaji akan aure sai ya zama wani abu sai ya zama laifi fi sabilillahi ka zo ka jefa ta cikin wannan masifa da bala'i to me ne kuka ya ba zan yi kuka ba ta haure ne ka zo ka jefa ta cikin wannan to zuwa a subhanallah inna lillahi la hawla wala quwwata illa billah subhanallah ka inna lillahi la hawla wala quwwata to wato Alhaji Isa mu ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya sa shi kan bai tarwata kanmu ya tarwata kan yayan gaskiya ne hakika mun haɗa ‘ya'yanmu aure domin mu ƙara danƙon zumunci ‘ya'yanmu kuma alhamdulillah sun mana biyayya amma gaskiya abin da nake gani irin rashin daɗin wannan zama da suka isa haɗa kansu ni shawara ta ya kamata mu raba aure dan komai ba sai dan in kai zaka fahimta ni na fahimta su fa mata na cikin gida ba lalle ba idan abu ya faru kowa zai iya bin kan ɗansa a je a yi zigar da muna zaune lafiya ko ya sa mana wuta ko ta sa mana wuta ko mu zo kuma muna ta gaba tsakanin ka gani to na ji daɗin wannan shawara ta karkasa domin ni ma da mur take damuna ne take kuma Allah ya taimake mu mun fahimci juna to ni ina ganin a kawo ƙarshen rikicin nan araba shi kawai shawara ta kenan to amma Allah ya sa da tunani na shine Allah sadaka a na fahimta saboda fitinan da samu gida na tana da yawa ba fitinan da zan samu gida na ai ta ishe alhamdulillah da zan samu hajiya tana ta kuka dama na ce wa Usman zan bashi dama lalle ya je shi ya samu wacce yake so a ka tura da mali ya kamata na je gidan so ta ba ran kai ne saboda su san cewa Allah bar tare yawa saboda Allah ya bar zumunci amin na Allah ya sa namu yaran bayan kuma ta su yake amin a haka ma sun mana biyayya Allah musa alhamdulillah zamanin da muke cikin alhamdulillah zaka ce danka ga wanda kamar gida to na ya matanta ka a ba sai ka zo matanta ka girma da abokantakar ai tukun da kusan wani zai mu je ne ta ni wallahi na gaji wallahi da wannan auren ni ban ga amfanin sa wallahi duk da madama ni ba san sanake ba ban ji daɗi ne wannan auren ba wallahi ai na fuskanci kwana biyu kama dina zama a cikin mutane ni yanzu kawai shawara da kuwa ni wallahi da su kare yana ni wallahi na gaji kar ka saki matarka kai ka riga da ka san halin da mahaifinka yake ciki idan ka saki matarka yanzu akwai matsala kai dai yanzu a nemi mafita to ya zan yi ne ni wallahi na gaji wannan kowanne na gaji ne mafita wallahi Abba, tafiya kalwar a wani nisa ba ko ki tuka na zuwa babu ne da kuma sai mai yanzu bari mu je karka ni in canza kayan mai wanka sai mu ce sai su da ka gida Malam Usman an fito? Abba na neme ka ne ba don komai ba sai dan sai da maka cewa wannan zaman da ake ni kaina na gaji da shi zama na rashin daɗi na gode Allah da gamin biyayya ka bi zaɓi na saboda haka ina so in tambaye ka yarinyar da kake so tun a bana har yanzu kuna tare ba ta abba soyayya dai tana abba to shikenan na baka dama ka je ka same ta ku daidaita ni zan je in sami iyayenta na gode abba na gode abba insha Allah na gode abba ba komai je abba Allah ya bada na gode abba Allah ya daidaita Raƙar so yau amini zuciya ta zafi take. Assalamu alaikum. Babu magance mini yau an rusa
tanadina. Lafiya ka zo ka tsaya min akai? To da ƙarshe dai burin ya cika. Ki je ki aure wanda yake so, ni ma na aure wanda yake so. Ki je ki aure wanda yake so, ni ma na aure. Farraƙar so yau an mini, zuciyata zafi take. Babu mai magance mi. Allah Usman, ni ba faɗa maka wallahi. Wallahi na sake yarinyar nan. Ka sake yarinyar nan? Wallahi na sake ta. Kai yanzu da ka sake yarinyar nan? Abin ne nayi ya iti ne. Kai kanka sai da ni nan wai da gidana wai sai dinga fita wai ina cin abinci a waje. Kai sai da ni. Gane ka. Amma kai ka riga da ka san halin da mahaifinka yake ciki. To, sai gurbinka. Ai shi yace in sake ta, da sanin sun sake ta. Wallahi da sanin sun sake ta. Ba ku ubangiji Allah za a mafi alheri kawai. Amin. Wallahi tallahi yanzu wani ke dan billahi amma na shiga damuwa wallahi. Kasar ta lalace ka. Ta lalace. Da yin ke son faɗa mama wallahi. Me yanzu na rubuta ita wallahi. Ba ku Allah za a mafi alheri. Amin. Zuciyata zafi take. Babu mai magance mini. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya dai? Lafiya. Ya. Lafiya bana ganka haka? Yake faruwa. Babu. Kai kana da matsala. Na zo ma da wani albishir ne. Na me ba? Sai ka ba da waran takuici. Kai kana da son wasa wallahi. Allah ka faɗa mu abin da ya kaga wannan laksa na ɗin ka zo karɓa ko ne. Kake magana wannan babban al'amari ne wannan. Kai kana ana babban al'amari kana wani magana laksa na me kuma wannan to menene? Mutum ta fito. Wace mutum ya ta? Tun yanka ne. Kai kana da damuwa ka bir wallahi. Kana da son wasa dan Allah ka gaya mun abin da ya kawo ka. Mu tafi. Amma ina zuwa magana wannan wasa. To ina jin ka ne. Tun ne ta fito. Wace mutum ya ta? Fatin? Dan Allah. Wallahi da gaske nake. Wallahi da gaske nake. Da gaske? Kai kana da matsala. Dan Allah ka dina mu. Sai ka kashe waya ko ka jefa ta a wani waje. Ta nemi wayanka ta ce min ta gaji ba ta samu wayanka shine ta nemi wayana ta same ni ji haka yanzu haka ina gidansu kai da mota da kai wasa ce ma ba wasa bane ba to ka kiran Allah da gaske Fatin ta fito to yanzu abin da ya kamata kawai mu tafi gidansu bata idda ba ni kawai ina so in ganta tunda ta yi aure fa ban ganta kawai mu tafi Inna lillahi Umar saboda na tsani mata haka ne ni yanda nake ji a raina tamkar an halicce ni na zama wani bangare a gare ka ina na kuma zai yin abin yana ba ni mamaki da shi ne haɗuwar ku da ita ta ba komai za mu ga abin da ya kamata a yi. Bai kamata cikakken namiji mai kamala da ƙwarjini kamar ka ya zauna cikin tunani ba. To, lafiya za a ce tunda babu wanda ya mutu. Ka ce muna da babban baƙo kwanan nan. Na faɗa maka idan har abotar mu da ni da kai ta kai abota kar ka yadda ka ji. Safiya, kada ki ce za ki rabu da ni domin in kika rabu da ni zuciyata ta iya fashewa. Wani asibiti ne? Ok, gani nan zuwa yanzu, gani nan zuwa.
sakin ki misali ne yake da kullum na saki ne kuma ce ki ai karatu to ai ni ma ita ce ummu ita ce wata nake faɗa domin yi wa tunanin da za a fitar da kaina daga cikin bala'in da kika sanya ni. amma yanzu kin sa dole sai na bayyana gaskiyar Allah ya isa tsakanin na da ki sorry sai dai ku yi haƙuri umar Allah ya masa shi cajan makatu baya goyon mai lafiya kuke nema haka da gaggawa ya kamata ka kula gurin shan magani sosai kada ka yi wasa da shan magani kaje san kai mumun ci ko mumun me sunan ka abba suna nasa ko malamu Yusuf me kwanan karatun ka alhaji ke diploma ne me sanar ka ni dai marubuci littafin Hausa ne amma kuma har yanzu sun wallafa ba kawan ko kafa ka fara gidana yanzu ka kare wa gidana kallo da Allah ya kama da gidanku ba ni za ka yi wannan tambayar ba marubucin menene balle rubutun hakan ma rubutun baka fara komai ba kuma ka wanko kafa ka taho kana saki dan Allah wannan tayi kama da kake kare na kokullon marubuci domin rubutu sana'a ta ce don dan halak ba zai so a raina sana'arsa ba